shi garkuwa ne ai garkuwa ko ka duba ina aikin garkuwa duk kwanta garkuwa shi za a sako kibiya shi mata haka saboda haka muna fata gaskiya ka shigo da hannun dama kuma in Allah ya yarda da ubangiji Allah zai kama mana mu dai gaskiya ga zuciyoyin mu da irin rayuwar mu da shekarun da muke da su na mahe in Allah ya yarda ma tare da Allah ma tare da kai kuma in Allah da sai ka kai agogo sarkin aiki oyoyo madugo na barista jakada ka samu babban maki kayan gidan aljanna Allah shi ke ba da mulki da yaso shi ke ba da wani da yaso Allah kuma ya ba mu nasara kayan marmari Allah ya sa mu sha amin ina ganin babu wanda muke da shi kaman ka jama'a matasa haka ne ko ba haka bane haka ne ko ba haka bane saboda haka ka ji kokon mu kenan ban taɓa rika mukamin gwamnati ba ko na siyasa amma cikin ku ba na tabbata akwai wanda yake zuwa cikin gari ba shagwa bane na ina da classmate ɗan shagwa Hamza ku tambaye shi waye garkuwar Kwantagora dukiyar na kasuwanci na yi ballatana wanda aka wani bayar Hanza Adamu ku tambaye shi ajin mu ɗaya a Rijau ku ce ya san garkuwar Kwantagora abin da ya gaya muku game da ni ku amfani da shi in ya taba mutumin banza ne ku dauke mutumin banza in ya taba mutumin kirki ne ku dauke mutumin kirki amma wannan na ci kukan in Allah ya tishe ku ina tabbatar muku za ku same shi kafin lokaci idan Allah bai kaddara ba ina tabbatar muku yana ɗaya daga cikin abin da zan yi amma ni ma ina roƙon Allah ya sa in yin kafin lokaci na kuma gode duk wanda yake sha ba zai fiye cuta ba muna fata za mu samu wannan gudunmawa da wannan goyon baya da farma da insha Allah yanzu an bar siyasar kwaba kani da Allah me zai sa abin da ce suna siyasar kwaba ko kuma a siyasar kwaba don farko dama idan mutum yana PDP ya tsaya a PDP nan tun daga kasa sama PDP ko mutum ba cikin mutum bane sai a ce dole sai an zabe shi to haka kuma idan mutum yana APC haka nan ne to yanzu an bar irin wannan siyasa mutum ko PDP kake kai to a abu da kai to a wani fati in dai mutumin ne ya cicita kai hakuri ka bar fatin nan naka ka zabi mutum din kada kai fati kai mutum ka rai domin yin mutum shine zai sa mu kai hakan mu garwa to kai ta tsaya fati fatin ka din nan mutanen da aka karba mutanen kirki bane ka ce dole sai su idan ko aka zabe su sun kai shi ya za a yi mu kirki lalacewa mutum guda yana lalata da mutane da dama gyaran mutum guda yana gyara mutane da dama mu nan mutane masu biyayya ma'ana kamar yadda muka ji aka ce garkuwa ma'ana Kwantagora kenan ko mu ko nan karkashin aure muke aure karkashin Kwantagora ko saboda haka mu mutane masu biyayya 100% ko da ka za mu ba da goyon baya ba za mu iya ce kuma ba sai dai rada hukunta ka fito abin kayan gidan aljanna susa a barwa farce kayan gidan aljanna sai abba ni ma na ce kayan gidan aljanna kuma ran aminu daban ce kayan gidan aljanna gaisuwar ka mai girma ce kayan gidan aljanna Ismail shi ya ce bai tuka ya dace kayan daɗi nasarawa ta daban ce ni kan tun da aka gaya mu shi wannan takwara na gaya mu lallai tafiyar kun sani to insha Allah idan ya yi ya so ya taimaka mu Allah ne bai rufa ba wannan abin da shi shugaban naku ya dauka Allah ya sa ko ma ku dauke shi haka Allah wannan abin da kuke nema din Allah ya tabbatar da ku cikin sa Allah kuma ya baku wannan kujera da kuke nema mai tawassuli da sunayensa kyawawa managarta Allah ya baku abin da kuke nema ma an Allah ya baku Allah ya jefa imani cikin ku tuna da an farmin sai Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ga Umar doguwa naka al'umma sai san barka kayan daɗi mun taho don mu tare ka ga ogan boye naka kayan daɗi bar ruwa gatan shuka jagora tafi mu bi ka kayan daɗi ga jakadan cancanta Ismail barista kayan daɗi a nasarawa ga kubuta sai mun yi canjin rasta. Ina nuna godiya ga Allah madaukakin sarki da ya kawo wannan gari shafi ne
Allah ya saka muku da alheri. Yadda Allah ya kawo ku wannan gari, Allah kuma ya mashi ku gida lafiya. Mun yi murna kwarai da gaske kuma mun farin ciki ko ka zo ka dirce mu wannan shafe da wanga farin ciki kuma wanga zuwan ku in Allah ya yarda Allah ya kai mu lokaci. Mutanen shahidi muna da haɗin kai ba mu da ja da baya. In Allah ya yarda yadda kuka zo wannan gari za mu mara muku baya 100%. In Allah ya yarda Allah kuma ya kai mu lokaci lafiya. To namu na namu NNPP wasiya manufar mu kayan daɗi ba wanda zai ruɗe mu NNPP ba kwaɗayi ra'ayin mu kayan daɗi kishin mu ne silken mu NNPP dan gwagwama ya san mu kayan daɗi titani tije namu NNPP dan ƙaura goje gidan mu kayan daɗi. Dan takarar da kuka zo hada neman alfarma ba iyawa na ba isa na ba cikin albarkaci magabata. Allah ya kai ka, Allah ya kai ka, Allah ya sa kuma ka tausaya cikin adalci, cikin mutunci. Don Allah ya kai ka, ka rike amana jama'a. Allah na tare da kai, muna tare da kai. Da ka zo yanzu nan ta ina ka biyo ta project ka ga light ka shiga ramuka ba a yi muna adalci ba don ka mika mini gidi ba kudi zai kare mutunci yana nan ma'ayyadin tarihi. Ina ka gama yanzu? Yau cike nake da farin ciki. Wannan ziyara da na yi ba ƙaramin daɗi na ji ba, kuma zaki yana so tabbatar maka ba za ka yi da na sanin daga wani hannun ba in Allah ya yarda. Ba za ka yi da na sanin insha Allah. Na ji maganarka, ka yi magana guda biyu kuma dan Allah bakina zai kai inda zai kai in yi abu da ya kamata, kuma za ka rubuta insha Allahu wakilci to ka kai ƙarshen mutuncin Allah ya fara. Wannan masarauta wannan fada yana ɗaya daga cikin buri na a zuciya insha Allah, kuma ina ƙara tabbatar maka ba za ka da na sani. Addu'a yanzu nake bukatar shi, idan Allah ya kai mu kada Allah ya mutu dabaran mu, kamar yadda ka ce Allah na tuba lokaci ake jira, ku jira Allah ya riga ya ba mu insha Allah. Kuma ba za ka da na sanin wannan taruwa da ake maka a wannan wada ba in Allah ya ta. In so rauda in kara zowa in yi sallah wanda nake so a zuciyata Mahmuda. Muna murna da cin maka a wannan fada mai albarka. Dogon bayani za mu yi ba, mun zo mu buƙaci addu'anka, albarkanka, duk abin da za ka iya yi muna a game da tafiyan nan. Kuma tabbatar maka da ba za ka yi da na sanin da ya tare da mu ba. Idan Allah ya ara mana lokaci ran gaɗe za ka ga bambancin wakilci insha Allah. Akwai abubuwa da yawa da muka sani na moriyan ɗan adam, to muna kyautar da in Allah ya yarda, in Allah ya yarda wannan abu za ka canji, kuma za ka ga wakilci mai kyau, kuma za ka ce gara da aka yi. Allah wanda ya kuma da alkhairi, Allah kuma ya kai ka ga nasara. Ina matukan godiya kwarai a madadina da jama'a na kasan zuwa gaba da musamman nan fada. Allah wanda shi albarka.
Musa ya taho domin ya karyewa ga jama'a sun fito gari ya daushewa. So, and it is our desire, it is our prayer that God will make this party a winning party in Jesus' name. Thank you for coming and God bless you. We are so much grateful for your coming. Allah ne ya kawo ku na cikin koshin lafiya, komawanku zai zama da nasara, zai zama da lafiya a cikin sunan Yesu. Thank you for coming. Sarkin aiki kai ne ke ba su mamasa babalawo sana can gobe kayan karfi kayan marmari. Ba a yi ko ba mu ba kayan mu na marmari. Jiya mun zo garin ga mu 80 da wani abu, ba wanda ya kwanta a waje, ba wanda ya kwana a buta, ba wanda ya biya kwandala a kan ya biya kudin daki. Akwai daraja da mutunci da ya wuce wannan. Har da ruwan zafi an ba mu na wanka. Ko mu duk inda muke don ba abin da ba muna ba. An kawo mini abinci da sai na ci. To wallahi godiyar da muke ya wuce misali. Allah da iko na yi a samu mutum wanda yake ni na zo na yi bayani nan ba a yi shi ba, sai dai in ji abin da aka in ci Allah sa albarka. Saboda haka ga bayanin da ya yi da kuma wasu siffofin shi na dama shi garkuwa ne ya yi. Garkuwa ko ka duba ina aikin garkuwa duk wanta garkuwa shi za a sako kibiya shi mata haka. Saboda haka muna fata gaskiya ka shigo da hannun dama, kuma in Allah ya yarda da ubangiji Allah zai kama mana. Mu dai gaskiya ga zuciyoyinmu da irin rayuwarmu da shekarun da muke da su na mahe, in Allah ya yarda ma tare da kai, kuma in Allah da sai ka kai. Alhamdulillah Allah ya tsare mana, kuma Allah ya tsare mana kurakurai, kuma da kun ka hito Allah ya maishe ku gida kuma lahiya. To in tuwon aka yi ana jiran sai lokacin yayi in ce a zaɓi wani ko me ye dalilin an turo ne, in an turo ne ai ba wanda zai karbi za a turo ba. Ni Allah ya karbe ni cikin wa al'amari na magani, Allah ya karbe ni lokaci muke jira. Daga Allah ya biya mu ga abin bato da wani abu daban da Allah ya muna tani kuma sai mu ba mashi insha Allah, saboda ba fa'ari yake yi ba. Zaɓe an gama zaɓe in Allah ya ta da magana an turo ni kowa ta shiga nan tantana ba wanda ta garkuwa, talakawa suka ta garkuwa. Ni da waɗin zuciya ne ta dai riga ta wanke ban ma san abin da zan sai dai ƙara wuce ga zuciya ta wanke min duk abin da ke min ciwo an ce wai to yau na ga maganin wai. An ce muna cewa mu kayan marmari ya rufe ban mu ci ba ban mu ba wani ba, to yau ga kayan marmari ya na kowa ya wadata. Babu abin da za mu cewa garkuwa roƙon Allah mu dai ya kai mu rana a gani muna a yakin ko ba mu iya yi. Ka saurara ka je Nasarawa in Allah da mai alƙur'ani sai mun kawo ta da yadda ubangiji a sanata na hannunka. Don karjiya muna nan wanda ABC ya ci mun sun je kwanta gurin an yi sulhu da mai sola, to da yadda yana ba da bayani ni ce to kai yanzu ina kake yace shi ya dawo kayan marmari, to alhamdulillah mun gode wa Allah. Kwarai dan sarauta. Kwarai. Amin. Amin. kuma inshallah
ka shiga cikin wani zamu ma addu'a wani alƙawari ne Allah da wanda ke karkashi na baki daya dukkanin su zan kira kowa a waya zan sanar da shi zan ci ga bukatar mu zuwa gurin Allah ga wani bawan Allah ya zo ya kawo shi gare mu kuma muna zamu mu Allah ya mishi mu maka alƙawari zamu san da kai ga jama'a mu wurin bayanin masallaci wurin hutuba mu duk wanda muka sai muke da iko a kansa zan faɗa masa bancin na asu zuwa ga Allah sai dai ka farko gobe dan Allah kawo mai jama'a in Allah ya baka ka tsara bayin Allah ba gudu ba ja da baya da izinin Allah garkuwa za ku mu ma mun sani zan suna faɗi cewa su ba garkuwa za su yi zan san gaskiya kishin mu ne sulken mu kuma kuma ya san mu kayan daɗi ta nufi ce namu dan kaura wajen gidan mu kayan daɗi tsakani da Allah ba da margu ya kokari shi yasa na ce Allah ya sa gaji wannan kujera mu Nasarawa muna da wani akida guda daya wanda yake ba ina faɗi bane don ka same mu gida ko don ka zo shi da mai girma da dau ba mu iya rubukun siyasa shi yasa ha a yi ta kare ba ga wanda Nasarawa daga bakon gida amma muna da wani akida muna son duk wanda muka zaba ka taho nan ka yi abin da gobe za mu gani mu ce ga abin da wani inda safiya samu tiket na takara ranka da wala daga gobe da ba kuma ni na ga wace hayya don kamar shi da alherin da yi garko zai ci gaba da shi ina kuma so shi yadda akwai raɗe-raɗen an turo ne to rinka jama ne tun Allah ya turo ne wanda zuwa da na yi a wadanka da wannan masarauta naka ya tabbatar ma mutane cewa ba in an turo ni to in zaɓi ya zo ce ba ni wa a zaɓi wani koko mai ne magana shi ne ba sani ba mahaɗiwawa ne macewa ba sai mu amma da hankula ba duk ba abin da ba ta ce ba an yi kaza an yi kaza don na ɗauka Allah kai mu ranar zaɓi ni ban ganna ma ɗan takara ba ni na ganni in Allah ya da sanata ne ina godiya umman kasanka duk karamcin da ake sun mini kuma ya mana abin da ba taɓa mana ba ko muna insha Allah don da mutane mu za mu bisha abin shi ma bai zai saboda kusan tsan takarar sanata bai taɓa yin irin kamfen da ne ba ya bi gida gida sako ƙauye ya ga jama'a su kashe shi tun kafin auren to muna kyau da sun insha Allah wanda zagayar da yake yana ganin mai idanun shi ba sai an nemi wani abu gare shi ba kuma ba sai ya wani alƙawari da jama'a ba duk abubuwan da ya kamata a yi jama'a shi ma ya gani kuma ya ga abubuwan da jama'a na ke so don ko ta yanka ɗaya hanyoyin da na kula daji da ya gani kawai ya isa aya a gare shi saboda haka kuma muna fatan alheri muna mishi a cikin dare da rana insha Allah da dan ubangiji shi ne zai zama sanatan mu na gobe insha Allah kuma mu ko sanata ya zo da ko bai zo ba insha Allah waka fati sai da jama'a su samar da biya da yanzu saboda ina so muna kira ga jama'a mu zama muka yi da masu unguwanni muna faɗa musu wanga lokaci ba magana jam'iyya bane ana duban tantantar da takara ne saboda haka ga dan takara shi ne ake zabe ba a jam'iyya ba dan takara ko a abu da yi in dai shi ne tantantar shi za a zaba kuma muna faɗa mutanen muna nuna musu al'amuran da ke najartan daga kan kowane da takara saboda kuma da su insha Allah za mu ci kuma Allah da kuda nasarawa da yi bisa da ke Allah suna har mu ta riko babban barki ga kwankwasa ya shigo suke kawo cikin riki kayan gidan aljanna mun daule ma a yanzu mun yi mata wurgi yau ɗan ligidi cikin su kwana zai kuɗi